Very good. So kamar yadda kake gani a wannan karamin project din mun ƙara wani karamin project din ne domin ka ƙara fahimtar yadda set yake aiki. So a wannan karamin project din mun yi amfani da wani function mai suna union. Very good. Kamar yadda kake gani da farko sai muka zo muka yi creating din variable. Very good. So wannan variable din shi kuma sai muka ce sunan shi set1. Very good. Equal to list din da muke da shi. So za ka ga dictionary ne sai muka ce 1 2 3. Very good. And then sai muka zo muka ce variable na biyu shi kuma equal to 3. Equal to 3 4 5. Very good. So idan ka duba a nan gudun za ka ga 3 ta maimaita so biyu. Very good. Sai muka zo sai muka ce result. Very good. So result din na amfanin sa za mu haɗe duka waɗancan variable din guda biyu. Sai muka ce result equal to set1. Very good. So menene set1? Set1 shine wancan variable din namu na farko. Sai muka ce dot union. Very good. So wannan shine function din da nake faɗa maka. Wannan dot union din yana haɗe abubuwa ne guri ɗaya. Very good. So sai muka ce set1 dot union set2. Very good. So ma'ana wannan union din yana haɗe abubuwa ne, yana haɗe abubuwa. Very good. So kamar yadda kake gani sai muka zo muka ce print result. Very good. So anan gurin me yasa muka yi printing din result? Dalilin da yasa muka yi print result saboda result mun haɗe variable din mu duka guda biyu a ciki. Very good. So shi kuma muka ce set1 dot union. So union zai haɗe abubuwan da suke cikin variable 1 da kuma abubuwan da suke cikin variable 2. Very good. So and then sai muka ce union sai muka sa a cikin parameter ɗinsa kenan. Parameter kamar parameter ne kawai. So wannan zamu ce a cikin function ɗin union wannan open and close parenthesis ɗin nashi sai muka sa set2 wancan variable ɗin namu na biyu kenan. Very good. So saboda haka za mu yi printing ɗin result kenan. Very good. So bari mu je mu running din programming din mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani idan ka duba zaka ga sai ya ce mana 1 2 3 4 5. Very good. So anan sai ya cire wannan union din ya cire duplicate din wannan 3 din saboda muna da 3 ne guda biyu and then kuma ya haɗe mana lissafin da ke cikin abubuwan da suke cikin variable 1 da kuma variable 2. So wannan kenan amfanin union kenan. So very good. So wannan yana da matukar amfani shi ma ka tsaya ka fahimce shi sosai. So wannan da kenan daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel ɗinmu kai following ɗinmu domin samun source code ɗin lectocin da muke kawo.